kuma bala'in Shi'a yafi bala'in Boko Haram. Ku rike wannan kasar din, zaku ce Albani ya fada kamar yadda na fadi a wancan lokaci game da sharrin Boko Haram. Haka kuma yanzu nake cewa Shi'a bala'in su yafi bala'in Boko Haram. Ku sojoji ku sani, ku SSS ku sani, jami'an tsaro ku sani. To amma kaga saboda munafinci an ja baki an yi shiru, to sai Shi'a sun tayar da strike din su, sai kuma a zo sai a mai da